الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 130 cikin sura mai albarka suratul an'am, kuma za mu maimaita ita ayar kanta a yau domin dacewarta da ayar da ta biyo bayanta. Kafin haka akwai mai tambaya da yake cewa idan mutum ya kasance maganar matarsa tana da tasiri a kansa cikin duk abin da ta sa shi sai ya yi, ta yaya zai gane bambanci tsakanin sihiri ko tsafi da kuma soyayya? Zai gane hakan ne yayin da ya kasance abinda matarsa ta sa shi wanda yake yi din bai ci karo da abinda Allah yake so ba, bai ci karo da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so ba, bai ci karo da lafiyayyen hankali ba. Idan matarka ta ce yi kaza saboda tsabagen soyayya sai ka yi, kuma wannan abu ya dace da abinda Allah yake so, ya dace da abinda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, kuma ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai iya tunani a kai, don masana ya kamata na zamaninka za su ga lalle hakan ya dace, to wannan babu laifi. Amma yayin da matarka za ta sa ka yi abin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci karo da taron tunanin masu hankali, to ko shakka babu wannan ba abu ne da ya dace ba. Idan har ka ci gaba da ganin cewa abin da ta sa ka yi din lallai shi ne ya fi dacewa sama da abin da Allah ya ce, sama da abin da manzan Allah ya ce, sama da abin da masana ya kamata zamaninka suka gano, masu tunani da hangen nesan zamaninka suka gano, to lallai wannan ko dai kana cikin soyayya, makauniyar soyayya, ko kuma kana karkashin tasiri na sihiri. Allah tsare mu. Yaya mutum zai iya samu kariya tsakaninsa da sharrin aljanu? Abinda za ka samu kariya tsakaninka daga sharrin aljanu shine yawaita isti'aza, yawaita zikirai waɗanda suka tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda manzon Allah ya nuna idan mutum yayi yana samun kariya. Kaɗan daga cikin su lokacin da mutum zai kwanta barci ya tabbatar ya kwanta da alwala, ko da mace tana cikin janaba za ta yi wannan alwala, ko da mutum na cikin janaba, ko da mutum na cikin haila za ta yi wannan alwala, don wannan alwala ba alwala ce ta yin sallah ba, ta kwanciyar bacci ce. Sannan sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, kowace da basmala da bismillah kafa uku mutum na karantawa yana kara bakinsa kusa da tafukan hannunsa, ta yadda yawun da ke fita daga bakinsa yana sauka akan tafukan hannunsa. Idan mutum ya karanta sai ya shafe duk inda ya samu daman shafawa a jikinsa, zai karanta wannan da kyakkyawan niyya, wannan zai zame masa kariya. Sannan mutum ya karanta ayatul kursi ba tare da ya shafa a jikinsa ba, sannan mutum ya ja amanar rasulu zuwa karshen fansurna alal qawmil kafirin ba tare da ya shafa a jikinsa ba, duk wannan suna cikin kariya. Sannan mutum ya karanta Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadak. Sannan idan mutum yana da sarari ya karanta suratul mulk, idan mutum ya iya ya karanta suratul zumar, idan mutum ya iya ya karanta suratul sajada, idan mutum ya iya ya karanta suratul isra'i. Ummuna Aisha Allah shi kare da gare ta ce da wuya dare ya zo ya shuɗe ba tare da annabi ya kulle daransa da karatun suratul zumari da suratul isra'i ba. Wani lokacin suratul isra'i da suratul sajada a cikin dare gaba daya. Sannan ya sunnanta wa mutane karanta suratul mulk. A takaice dai lazantar zikirai da suka gangaro daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i da suka tabbata daga bakin da baya ƙarya, wannan yana tabbatarwa da dan adam kariya daga sharrin aljani, daga sharrin